Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lallai mutuwar Malam Adamu Tsoho Jos mutuwa ce mai ɗaci, rashi ne babba, giɓi ne mai girma a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, musamman ma a cikin tafiya ta harkar musulunci. Bawan Allah nan malami ne, yana ɗalibai, ya kasance gaba ɗaya rayuwarsa ya yi ta ne wajen sadaukar da ransa domin ganin an bi Allah a duniya a bayan ƙasa. Allah ji kansa da gafara. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman ma jagoran harkar musulunci wanda yake mai girma Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna kuma miƙa ta'aziyya har ila yau ga iyalinsa, matansa da 'ya'yansa da abokansa da malamansa da ɗalibansa, ta'aziyya ta musamman. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya tashe shi tare da manzon Allah da halayensa masu daraja wayanda ya rayu wajen hidimta musu. Allah ya gafarta masa, ya karɓo uzurorinsa baki ɗaya, ya yafe duk wani kurakuransa, ya kawar masa duk wata damuwa ta barzahu da lahira, ya sanya aljanna makomar shi, ya kare shi daga dukkan tsanani na barza da lahira. Allah kuma ya kyautata namu zuwa. Musamman ma ina sake mika ta'aziyya ga matansa da 'ya'yansa. Allah ya ƙara musu haƙuri da juriyar wannan rashi. Allah ya ji kansu da gafara, ya kyautata namu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.